mutum da yawan na a yanzu sanata ne nace har zuciyata ta hango irzanin na rubuta irzanin na baki kujerar what kuma da kika gani turawa da kansu suke ce min thank you very much individual very processor hey very good worker hey very individual service hey very young america very young china very young let's go Saudia. I like this. Yeah. Na samu faran mace. I like this auren dole. Ka aure mu. In ka aure mu ko in ka aure ta. If you not auren dole to auren kudi. If you do together you are very smart. kina ina. In Allah ya taimake ki na aure ki. To zaki ji dadi. Farin ki zai karu. Zaki hada kai da Tura, zaki hada kai da Laraba, zaki hada kai da bakayen mutane, zaki hada kai da ƴan China, zaki ke. In Allah ya taimake ki na aure ki. Yeah. To gidajen kaji da zan bude wa ɗan kai dan ke za a ringa yanka kaza kullun a yanka 6000, a yanka 17,000 a matsayina na sanata mai ci. A matsayina na sanatan Kano ta tsakiya. Ko ba haka ba? Kai wacce ce take a cikin wayannan? Wannan fallebe. Wannan? To wannan ƴar farar da kake gani, ƴar takwas ɗin nan. Yanzu na tabbata da cewa Allah ya tarfa gari na nono. Ha gani ai? Yanzu na tabbata mulki yana hannuna a matsayina na sanatan Kano ta tsakiya. Ko ba haka ba mai ci yanzu? Ko ba haka ba? Saboda haka zan aure ki kuma za mu zauna lafiya da ke a matsayina na sanata mai kula da al'umma, mai san cigaban al'umma, wanda nake yaki da wanda baya son jama'a. Ko ba haka ba? Kuma ina ta tunani ma zan na'am tambaye ka wai ba kai ne kake gadin bohol din gidan magaji ba ba kai ne kanu mai gadin bohol ba mai gadin bohol din nake ganin da wannan takarmin kan kuma amma wai tsara ina ce kai ne barawo barawo barawon waya ta ba shi karan je ka tsaye tara gidan mu ba ka sace ba ai yarinya da barawon biro dai da ke sanata ne ni zai ki ce eh barawo ne na biro ba ni bane ba ni bane kuma na aure ki yarinya Ga mata hira baran mu cetta. Ga mata gano su bada sun cuce wallahi da Allah zo mu. Allah. Ai. Haka fa ayyan nan fa sun gano mu fa. Na ai ruwan ki hira gidan ku. Sai yanzu na gano bulletin su. Wasanne. Ai wajen na to. Ina na to mai man shafa na saban gari. Su suka karya shi. Kuma wallahi mai baya sa duk girman roba ba ta sati. Ba ta kai. Sai sun yafe tas. Dangwaliya ba kuma suke sa. Allah ya kara ni. Na a dinga kaura rana. Ai kenan. Duk su zagon. Ni ne kawai maganin sa. Allah ya rama mana kara na. Kan kwatin ce mu. Mu wallahi ni ban san sun gano ma mu abin da yasa kai ya aka kai sata da girma Allah din ka kai a matsalaka ta farko sun gano ka kikiba sun gano talauci a jikinka ni ban san ya aka sai gane kai barawo ne ba if you da rahin kudi if you da rahin kudi you are juya su gane matsayi ko za a yi ruwan gobara a gidansu ai za a yi ruwan kihiruwa a gidansu